Wata tambaya da mata suka sha yi min ita ce, wane lokaci ne mu'amala ya fi cancanta ta fi ƙaruwa tsakaninsu da mazajensu domin su samu damar iya ɗaukar ciki, kasancewar sun yi aure na tsawon lokaci amma har yanzu ba su samu ciki ba. Insha Allahu zuwa ƙarshen wannan bidiyo za ki san lokaci da ya fi cancanta mu'amala ta fi ƙaruwa tsakaninki da mijinki domin ki iya samun damar ɗaukar ciki. Yana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan bidiyo mu yi magana akan abu uku. Na ɗaya, cycle length, ma'ana tsawon lokacin da kike ɗauka kafin zagayowar wani al'adarki. Na biyu, ovulation day, ma'ana ranar da kike sakin ƙwan haihuwarki. Na uku, fertile period ɗinki, ma'ana lokacin da ya fi yiwuwar iya samun ciki idan mu'amala ta shiga tsakaninki da mijinki. Sanin waɗannan na da matuƙar muhimmanci sosai. Na ɗaya, cycle length, tsawon lokacin da mafi yawancin mata ke ɗauka kafin zagayowar wani al'adarsu ya rabu ne zuwa gida uku. Mafi ƙarancinsa shine kwana 21. Sannan normally mafi yawanci suna ɗaukar kwana 28 ne kafin zagayowar wani al'adar nasu. Idan kuwa ya daɗe shine yake kaiwa kwana 35. Dukkanin waɗannan babu matsala. Hanya mafi sauƙi da za ki iya gane wannan shine rana ta farko da al'adarki ta zo shine rana ta farko a cycle length naki. Domin iya fahimtar hakan cikin sauƙi sai ki samu kalanda sannan ki yi mata alama. Wannan zai taimaka miki matuƙa wajen tantance adadin lokacin da kike ɗauka kafin zagayowar al'adarki. Na biyu, ovulation day. Domin iya fahimtar wannan a cikin sauƙi, mu ɗauka cewar kina yin kwana 28 ne kafin zagayowar wani al'adar naki. Bincike ya tabbatar da cewar kwana 14 kafin zagayowar wani al'adar shine a daidai wannan rana da kike sakin ƙwan haihuwarki. Ma'ana idan muka cire wannan kwanaki zai kama a daidai kwana na 14. Sannan kamar yadda na faɗa miki a baya cewar lissafin yana farawa ne daga ranar da kika fara al'adarki ta farko. Shine rana ta farko a cikin cycle length naki. Bayan sanin wannan, abu na gaba mai muhimmanci shine sanin ranakun da kika fi yiwuwar ɗaukar ciki idan mu'amala ta shiga tsakaninki da mijinki. Ana yana da muhimmanci ki sani cewar bayan kin saki ƙwan haihuwarki yana ɗaukar awa 12 ne zuwa awa 24 kafin lalacewarsa. Akasin sperm ɗin namiji yana ɗaukar kwana 5 a jikinki kafin lalacewarsa. Lokaci mafi cancanta da ya kamata a ce mu'amala ya ƙaru tsakaninki da mijinki shine kwana 4 kafin sakin ƙwan haihuwar naki. Ma'ana daga rana ta 11, rana ta 12, rana ta 13, rana ta 14 da rana ta 15 zuwa rana ta 16. Waɗannan su ne ranaku da ya fi cancanta mu'amala ta ƙaru tsakaninki da mijinki. Wannan zai baki damar yiwuwar iya ɗaukar ciki. Wannan bincike ya tabbatar da hakan, ki jarraba shi sosai yana yi. Akwai larurori da dama da ke janyowa ɗaukar ciki ke zama abu mai matuƙar wahala ga mata. Mun yi bidiyo akan pelvic inflammatory disease. Ki bincika domin tabbatar da cewar ba shi bane silar wahalar iya ɗaukan cikin naki. Allah ya ba mu sa'a.